Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa na nan lafiya. Kun san bayanin da zan muku na yau wani magana ne ita ma mai matukar muhimmanci wanda ya kamata duka mata ku tsaya ku saurare ni ku bani attention ɗinku. Maza fa ban cika ku saurara ba, amma dai magana gaskiya ba ta ku bace, magana ce ta mata. Mata ya kamata ku saurari wannan magana ce mai matukar muhimmanci wanda na tabbatar cewa in Allah ya so yadda za mu karu, za kuma ku karu da abin da zan gaya muku. Akwai wata malama a jami'a sai ta fito da wata ɗaliba, an ce ina magana da sauri bari rage. Sai ta fito da wata ɗaliba sai ta bata chalk, sai ta ce ta rubuta mata sunan mutum 6 wanda suke da matukar muhimmanci a cikin rayuwarta. Ɗaliban nan sai ta ce to sai ta karba, sai ta rubuta sunan mahaifinta, sai ta rubuta sunan mijinta, sai ta rubuta sunan mahaifiyarta, sai ta rubuta sunan kanwata, ta rubuta sunan yayanta, sai ta rubuta sunan ɗanta. Kun ga ta rubuta sunan mutum 6 kenan. Sai malaman nan ta kalle ta tace kin tabbatar cewa waɗannan mutum 6 suna da matukar muhimmanci a rayuwarki? Tace na tabbata. Kin tabbatar cewa waɗannan mutanen sun baki gagarumar gudunmawa a rayuwarki? Tace na tabbata. Sai ta kalli yan aji sai ta ce kun yarda da haka? Sai suka ce eh min yarda. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ƙara bata abun kuma goge rubutu. Sai ta ce mata ta goge sunan mutane 2 daga cikin waɗannan mutum 6 waɗanda muhimmancin su bai kai sauran ba. Ta goge sunan mutanen da muhimmancin su irin dai ba shi da ƙarfi kamar waɗannan. A cikin mutum 6 nan mutum nan ana so ta goge mutum 2. Kun dai fahimci na san me nake faɗa. Yawwa. Da aka bata abun goge rubutu da ta karba sai ta shiru ta rasa ta ina za ta fara. Sai ta goge yayanta, sai ta goge kanwarta. Sai malaman nan sai ta ce wa'annan su wa kika goge? Sai ta ce wana na goge da kanwata. Sai ta ce me alaka ki da su? Sai ta ce wannan wana ne uwan mu dai uban mu dai shi na goge, wannan kuma kanwata ce ni na sha nono na bata ita na goge. Sai ta ce a'a to amma ƴan uwanki ne kuma jininki ne, me yasa kika zabi zaki iya goge su a cikin rayuwarki? Sai ta ce to ina da dalili na yin haka. To yanzu dai sai ta ce to shikenan. Sai malama ta ce to shikenan. Sai ta ƙara kallon yan aji sai ta ce kun gamsu da abin da ta faɗa? Sai suka ce to ba mu sani ba, ba mu san me dalilin ta na yin haka ba. Shikenan sai malaman nan sai ta ƙara bata dasta abin goge sunaye. Sai ta ce ta ƙara goge sunan mutum 2 su ma a cikin wa'annan sauran mutum 4 karfa kuma ta wa'anda suka rage mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Shikenan sai malaman nan sai ta ce ta goge sunan mutum 2 waɗanda ba su kai waɗanda za ta iya rayuwa ba tare da su ba. Kaka ta tsaya ta yi shiru tana ta tunanin ta ina za ta fara. Yanzu dai kun san me zan gaya muku? To jama'a assalamu alaikum, mun sake dawowa a karo na biyu domin ci gaba da baku wannan kissa. So shikenan sai malaman nan sai wannan ɗaliba sai ta kalli allo, ta kalli malama ta ce ta yi shiru kawai sai ta fara hawaye, kawai yan aji kawai suka ga ta fara kwalla. Hankalin kowa ya tashi, me yasa take kwalla bayan an ce ta ƙara goge mutum 2? To mutum 2 nan kar ku manta wane ne? Mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Tana wannan zubar da hawayen kawai ta karɓi wannan abubuwan goge rubutun, kawai sai ta goge sunan mahaifinta, sai ta goge sunan ɗanta. Sai malaman nan ta kalle ta cikin mamaki sai ta ce a'a wannan fa mahaifinki kika goge da ɗanki ko ba su bane? Sai ta ce gaskiya ne. Sai ta ce me yasa kika goge mahaifinki fa kake mata? Ta gaya mata muhimmancin mahaifi a gurin kowane ɗa. Ta kuma gaya mata wannan fa ɗanki ne ke kika haife shi. Ta gaya mata muhimmancin ɗa da irin soyayyar ɗa da uwa. Kuma kika goge ɗanki? Ta ce eh. Ta ƙara kallon yan aji ta ce to yanzu yan aji suka ɗausowa kaza. Ta ce ku tsaya ku saurara, bari dai kawai ma in ka ƙarshen wannan abin. Sai ta ƙara bata abin goge rubutu, sai ta ce mata ƙara goge min mutum 1 daga cikin wannan mutum 2. Ta ci gaba da zubar da hawaye saboda tashin hankalin da ta shiga. Ta ga babu ko wanda ya rage daga mahaifiyarta da ta haife ta, ita ma kuma uwa ce, ta san menene uwa a gurin ɗansa, ta san kuma yanda 'ya'ya suke a gurin iyayensu. Sai kuma mijinta wanda shine ya aure ta, kawai sai ta goge mahaifiyarta. Hankalin kowa ya tashi a aji, kai kina da hankali ki goge mahaifiyarki kaza da kaza da kaza da kaza. Malaman nan sai ta ce a ku tsaya, me yasa wannan wa kika goge? Sai ta ce mahaifiyata ce wacce ta haife ni. Wa kika bari? Sai ta ce mijina. Sai ta ce ke ku me yasa kika zabi mijinki akan ƴan uwanki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, akan ɗanki da kika haifa a cikinki, akan mahaifanki da suka kaki duniya? Ta ce mata malama abin da yasa na zabi mijina, lokacin da na girma na fara wayo na fara tasawa kullum mahaifiyata addu'a take min Allah ya bani miji na gari in tafi gidan mijina, na isa aure in tafi gidan mijina. Kullum mahaifina in gida na zo
daga ya gana kusan magariba zai fara ce min tashi ki tafi gidanki, ke tafi gidanki, darajar mace ɗakin mijinta. Tace sai na gane cewar ashe dai ba wata mace, duk wata mace ba ta da wani gata sai na mijinta. Sai kuma na ga wa'annan ƴan uwana kuma abin da yasa na goge su, ƴar uwata da ta yi aure kullun tana gidan mijinta, kullun hankalinta kan mijinta da ƴaƴanta. In gidana ta zo muna cikin gida daga yamma ta yi sai ta ce kai barin tashi in tafi gida, zan je in sallami mai gida. To kenan mai gida ya fi ƴar uwa, shi yasa na goge ta. Shi kuma dan uwana shi ma koyaushe yana fara girma ya tasa kawai sai ya aure ya tafi gidansa tare da iyalansa. Sai na san cewa lallai ni ma ɗana wata ran in ya girma zai tafi gidansa tare da matarsa, ba wanda zai rage tare da ni sai mijin nan nawa. Duk tsufana, duk lalacewa ta, duk halin da nake ciki, mijina in kika samu miji na gari kin gama ƴar uwa. Allah ubangiji ya bamu mazaje na gari masu amana, saboda haka babu wanda ya kamata mace ta rike da mutunci irin mijinta. Allah ubangiji ya bada zaman lafiya marasa da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. Wata ce ta ce min wai kullum so da yawa in zaki bidiyo sai naga kina ta gyara daurin dan kwali. Kun sani shine abin da ban iya ba kenan, daurin dan kwali. So shi yasa duk sanda ne mai kyau sai in dade ina da kasa kunce shi. So barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. Kun san me? Wata shawara nake so da Allah ku taya ni bayarwa. A comment section da Allah ko ya taimaka ya bada gudunmawarsa. Akwai wata kawata, so gaskiya na dade ban ganta ba shekaru da yawa, tun muna primary school, muna primary 4. Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, to dama ba yan Kano bane, yan Niger ne, yan Bidda ne, sai suka koma Bidda da zama. To kawai to tun lokacin gaskiya sai ba content, ba a wata alaka, ban ƙara jin duriyar ta ba. To a TikTok din nan katsam sai na tsince ta, kawai sai na ji ana ta min magana, duk sanda na postin sai amin wasu maganganu irin ko amin wani irin maganganu da irin na kuruciya. Na take cewa kawai wannan mai min wannan comment din duk yanda aka yi ta sani. Na shiga page ɗinta na kasa gane hotonta, sai kawai ne following ɗinta bag da riga tana following ina, sai na mata magana a DM. Sai ta ce min ai wance ce ina ta so in magana da kina rasa yanda zan yi kaza kaza. So in fact dai muka exchange number. Daga ƙarshe dai muka magana, na kira ta, kai ta turo min number ta, na kira ta a waya, sai muka fara magana. Na ce wance ya yara, saboda gaskiya a lokacin ma ta girmin ta bani wurin shekara 4, dan a lokacin ma isa ma gidansu ba a sa su makaranta da wuri ba. Sai na ce ya yara, sai ta ce min ai in ga ya miki rika har yanzu ban taba aure ba. Na ce baki taba aure ba? Ta ce min wallahi bata taba aure ba. Na ce to aiki kike? Ta ce ai daga lokacin da suka bar Kano daga wannan aji 4 primary bata ƙara ci gaba da makaranta ba. Ba makaranta ba aure. Jama'a wani irin family muke tare da su, wani irin dangi muke tare da su. Tun daga wannan lokacin ku bar dai wannan magana, zumunci yayi karanci, amma dai ya kamata mu dinga bada hankali akan magana makarantar yara. Dan babanta ya mutu shikenan kuma sai makaranta ta gagare ta. Jama'a to yanzu dai ni shawarar da nake so ku bani shine, dan Allah wani gudunmawa kuka ga ya kamata a ba wannan biwar Allah a yanzu. Na ɗaya dai ba ta karatu ba, saboda primary school aji 4 ba za a sa shi a lissafin ta yi karatu ba a wannan zamanin. Na biyu ba ta taba aure ba har yanzu, kuma ta gaya min cewa mahaifiyarta ta mata rasu. So akwai dai yanayin abubuwa da yawa na rayuwa da take ciki. Kira kuma yanzu da zan yi, yanzu dai tana ce min wai an za ta yi aure wai kafin azumi, wai ta samu wani. Na ce waye? Ta ce kawai dai wani ne, gara ma ko waye ka aura. Na ce mata ba maganan ko waye, yanda kike jinkirin na kuma bai kamata ki aure ko waye ba. So kira na ni yanzu da zan yi da farko dai tukuna ga waɗanda suka dade ba su yi aure ba, da zawarawa ko ƴan mata, kar ku yi roshin a rayuwa, kar a matsa a ce wai ko ma waye zan aura saboda na dade ban yi aure ba, ko ana ta cewa ban yi aure ba. Ba haka bane, ku yi addu'a, shi jinkiri alkhairi ne, Allah zai maka abu mai kyau. Kuma da Allah ku bai shawara wani gudunmawa ya kamata a ba wannan baiwar Allah. Nagode.